Oyoyo arewa mu ne maka oyoyo. Ekabo, ekabo. Oyoyo, oyoyo. Oyoyo arewa mu ne maka oyoyo. Sai da dadi mama ekabo. Jalla tabaraka wani aiki mun dauko ka ba mu sa'a. Sakon gwamna gandu je mu isar gun dukkanin jama'a. Mu dau asuwaji duka matasa har manya mu yo ada. Ga babban shiri dan gyara kasa jama'a ku daina ba. An yi shiri na yalwata komai kowa ma ya samu sana'a. A gyara tsaro da kowa ma zai kwana gida cikin fara. Asuwaju, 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 asuwaju. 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 Asuwaju. The most important is the credentials of our presidential candidate and the credentials of his running mate. That is the credibility, that is the capacity, that is the ability of Asuwaju Bola Ahmed Tinibu. He is tried, he is tested, he is trusted. He made it before, he is making it now, and he will always make it in future. Kalawa, Allah ya saka muku. Allah ya ba ku abin da kuke so. Malam Gardiji, na gode sosai. Ka faɗa baka ba mu kunya ba. Kano yau kun nuna mana kauna, kun nuna mana soyayya, kun tabbatar Kano ita ke cibiyar Arewa. A Kano ake dauka alkiblan siyasan Arewa. Muna mika godiyanmu ta musamman ga Kadimul Islam Dr. Abdullahi Ummar Ganduje. Abin da muka gani yau a Kano, tarihin da aka mana yau a Kano, daga fitanmu daga masaukinmu zuwa cikin wannan stadium, duk mai hankali yanzu abin da ya kamata a yi a nuna mana Kano, Kano ce a nuna mana yau. God will give you albarka. I will give your family peace and harmony. I will serve you. Serve Nigeria. I kept my promise. Always. Always. God bless you. Thank you. Have a good day. So safe. Anan sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne wanda ya cancanci godiya fiye da kowa. Allah mun gode maka. Kuma muna amfani da wannan dama mu gode wa al'ummar jihar Kano. Wannan dimbin al'umma da suka taru wanda muka samu shaida daga bakin 'yan uwanmu wanda suka zo daga fadin Najeriya kuma suka tabbatar da cewa Kano ko da me ka zo Kano an fika. Asuwaju, asuwaju. Sai asuwaju. Haba sai asuwaju. Sai jagaba sai asuwaju. Ku faɗa